Sirrin bincike za mu yi shi kawai kowa ya shiga hannu. Mi masa daidai da laifinsa ba wata alfarma. Sirrin bincike ga alama nan ba wata alfarma. Mu dai bincike ya zama aiki a gare mu ba karya. Sirrin bincike ne. Ba ma kyalawa ne. Ba ma kyalawa ne. Muna kai da tsayin lokaci. Muna karɓar dukan ƙorafi. A sirrin bincike za mu kamo mai laifi mu horar da shi. A sirrin bincike, sirrin bincike. A sirrin bincike, sirrin bincike. A sirrin bincike, sirrin bincike. A sirrin bincike. Sirrin bincike za mu yi shi kawai kowa ya shiga. Mi masa daidai da laifinsa ba wata alfarma. Sirrin bincike ga alama nan ba wata alfarma. Mu dai bincike ya zama aiki a gare mu ba karya. Sirrin bincike ba ma kyalawa ne. Yalo don Allah wai yaushe za ka dawo ne? Amma ka san gidan nan ba kowa sai ni kaɗai ko? Kuma ka ki bari na kawo ta taya na zama. To don Allah ka kokari ka dawo da wuri. Wallahi ni gidan nan fa ya fara bani tsoro. Ki to shikenan dan Allah na ji. Shikenan dan Allah ina so ka dawo da wuri. Dan Allah. To shikenan. Sirrin bincike za mu yi shi kawai kowa ya shiga hannu. Mi masa daidai da laifinsa ba wata alfarma. Sirrin bincike ga alama nan ba wata alfarma. All of you are professional. I don't have to say introduction din wannan ba wani a dukkanin ƙwararru ne kuma professionals ne ku akan aikin. A yau ne kun san abin da kuke yi. I don't have to ce zan zaɓi ɗaya a'a sa ɗaya ko kuma dauke ɗaya kuma ba ɗaya. Ba da kun san dai abin da yake faruwa. Ba sai na dawo na gaya muku ba. Da last zaman da muka yi. Game da yaran gidan wannan alhajin da aka kashe. Kun san Baro ya har yanzu shirin is on the ground. Kuma muna processing a kai kamar yadda na ɗora kowannen ka ciki akan ya je ya fandin away. So in fact abin ya taso urgently kuma we need to have the information and we need to have the actual people who done this. Kuma wannan abun ba wai da wani daɗewa ba ina son lalle na ba kusan ba ku ɗin some few days ne not up to 1 week nake so duk ɗin mutanen suke muka cewa an samu ko kuma an yi location ɗin da suke. In fact dukkanin professions ne na san kusan aikin su. I don't have to assign mutum ɗaya ko ɗauki ɗaya ko maɗa a all of you can work. Kana tafiya ma in team amma dole in wani area you have to get a leader. So dalilin haka na ga detective Habu he will lead you zai lead you kuma I'm sure you are going to succeed because dukkanin kun san hannunku kun san aikinku kun san me ya kamata ku yi. Ku tafi yin team amma idan za ku shiga ainihin wannan ƙauyen da muka magana da ku kuna nan ku ma kan ƙauyen kun gani wannan muku ne strategies din su suke idan za ku shiga ƙauyen kar ku shiga rungule you divide yourself give some meters at least 50 meters 100 meters kuma ya kasance da cewa with different angles kar ku cure waje daya that's where you get what you need because idan kuka bude abin kuka cure anything can warrant. I don't have to tell you, all of you know the consequence problem you are going to face if you choose there. So in fact, in case you get area, you make sure that kun samu wani cues wani zai ligin nan na abin da muke bukata. Ko da shi akwai some issues na police da aka yi magana a kai. Haka ne ko? Wani sun samu akan joint task da su kuma sai nan suna kuma. We don't have to make joint task force. We don't have to make joint task force now. Ba yanzu da lokacin da za mu joint task force ba. Because idan muka joint task force a yanzu, duk inda muka shiga, people will identify you cewa you are a security personnel. Za san cewa ku 'yan sanda ne ko kuma tsaro ne ko kuma a'a jami'ai ne na bincike. Mu kuma ba ka muke bukata ba yanzu a matsayin ku na detectives.
muna buƙatar ne a shiga asibane a samu masu laifi asibane a kawo musu. So in fact if there is need of police to be joined, ni da kaina zan tashi zan je in samu commissioner of police, talk to him, ya masa magana cewa ga wanda muke buƙata ga wanda muke buƙata. I'm sure he's going to listen to me. Sai mu gani if there is need of a joint task force sai a yi, but not yet ba yanzu ba. Yanzu I need you to go along as professional detectives to go and get the clues da za mu amfani da su ko kuma ku kamo musu isan samu ne. Zan ce sun zo hannu. I only give you 1 week. I need all the full information from now to 1 week time. Make sure that you get the information. Ko kuma ku kawo min suna in zai yi a raye ba ma a kusa ba. Sai da idiya in sun yi ƙoƙarin detection ɗin any arms to za ku yi harin su. Amma kun yi arrest ɗin za ku yi tafiye su. If not, ku samu mana legal information ɗin da zai bakin ɗinmu ɗin da za a same su. Gani boss? Yes sir. Ranke daɗe, yadda result ɗin nan ya zo mana ya nuna cewa yarinyar nan ba ta shaye-shaye, balantana a ce ta sha wani abu ne ya gusar mata da hankali. Sannan kuma ya bayyana cewa tana ɗauke da juna biyu kamar yadda likitan farko ya gaya mana. Daga ƙarshe dai poisoning ɗinta aka yi wajen shaƙa mata abu a hanci ko fesawa. Sannan sun ce za a join task force da mu wajen shiga daji. Ya kamata mu koma gidan nan don ina son in yi binciken wani abu a ɗakin yarinyar nan. Sirrin bincike ga alama nan ba wata alfarma, mu dai bincike ya zama aiki a gare mu ba karya. Sirrin bincike ne ba ma kyalawa ne. Ke kuma akwai assignment ɗin da nake so na baki, amma sai ni da ke. Kofra, you can go. Permission is granted. Wata alfarma a sirrin bincike, sirrin bincike, a sirrin bincike, sirrin bincike, sirrin bincike za mu yi shi kawai kowa ya shiga hannu. Mi masa daidai da laifinsa ba wata alfarma. Sirrin bincike ga alama nan ba wata alfarma. Mu dai bincike ya zama aiki a gare mu ba karya. Sirrin bincike Kamar yadda kuka sani, wannan aikin an sake cewa da ku za mu fita zuwa wannan joint task force zuwa farautan wanda ya wannan kisan. Sannan kuma na samu wani evidence na powder poison ɗin da aka yi amfani da shi wajen wannan kisan. Amma yanzu yana asibiti wajen gano fingerprint ɗin da aka yi amfani da shi wajen riƙe wannan kwalban. Da kuma tabbatar da ita wannan powder mata mai ce. Rage daɗi, don lokacin da aka je gidan ina da ja akan mai gadin gidan nan, ya kamata shi ma a bincike shi. Gaskiya ne, ya kamata a bincike shi, wataƙila shi ma yana da hannu a cikin kisan nan. To bari ku je, shi wannan mai gadin idan muka ce za mu bi ta kansa yanzu, idan yana da hannu a ciki zai iya sa shi wanda ya yi wannan kisan ya gudu. Amma idan ya ga ba ma ta shi kuma ya ga hankalin ba a kansa yake ba, zai kwantar da hankalinsa ya ci gaba da aikinsa. Sannan abin da ba ku sani ba, na san ana binciken motsinsa da duk inda yake zuwa. Wannan ba matsala ba ne, mu dai kawai mu ci gaba da shirye-shiryenmu. Haka ne ranke daɗi.
To, Allah ya mana jagora. Amin. Mu horar da shi akan laifinsa daidai da shi, mu ba ma wata alfarma a sirrin bincike, sirrin bincike, a sirrin bincike, sirrin bincike. Dama ka san akwai assignment da dukkanin kowa zai tafi yi. So in fact, naka will start today, zai suma a yau. In fact, za mu tura ka abbatuwa ne mayanka. Kuma duk samu around ina so ka je ka saje da su. Kai kama koyi abin da suke yi. Ya kasance da cewa baka da wani korafi in sun ganka kawai sun ga ɗan gida. Na farko, ka san muna samun a lot of issues na mutane da gwamnati ta bude waje an gina musu an ajiye su a matsayin inda za su ringa zuwa suna slaughtering ɗin dabbobi, amma wasu sai gwamnati sai su yanka dabbobinsu a gyara a fito da shi a kawo cikin gari. A'a, wasu a cikin garin suke yanka kuma wannan suka ga dama. So in fact wannan abubuwan yana ciwo gwamnati tuwa ƙwarya kuma yana kawo lalacewar wasu wurare ga al'umma. Muna so a sa ido a kawo da wannan. Duk wani wanda zai yanka ba an da ya dace ba a kama shi. Duk wani abu wanda ga contraband ne wanda gwamnati bata yarda da shi ba a hada shi a riƙe. Za ka tafi abbatuwa, za ka yi sabo da yan abbatuwa, za ka rinka samun information a tattare da su har zuwa cikin gari suna feeding ɗinka na irin yanayin da ake tafi da harkar yanka da sai da nama a cikin gari. In ka ga wuri mai safa abinda baka yi da shi ba, kai rubuta report a kai. In kana buƙatar jami'an tsaro za mu turo maka a ko'ina kake. Wannan start from yau zai soma daga yau din nan shine assignment ɗinka. Ka gana har tsawon kwanakin da za ka yi na 2 weeks zuwa 1 month don mu san adadin abubuwan da suke faruwa kan irin wannan problems din na slaughter. Isa nan guda da kai za ka soma. Allah kiyaye. Yes sir. Allah kiyaye. Allah Thank you sir. Ina amare yan kwalisa, ina mata masu so su sabunta kayan kicin ɗinsu. Lallai wannan aljannar duniya ce. In dai akan kayan kicin ne, ni na ga waje saura ku kuma. Zaɓin mai ɗaki na shine zaɓi na. Sayan nagari mai da kuɗi gida, duniyar kicin kuma a cikin duniyar mutane. Muna kiran al'umma da su wannan shago mai suna ASD Synergy Nigerian Limited. Domin samun kayan kicin irin na zamani. Sayan nagari mai da kuɗi gida. ASD Synergy Nigeria Limited. Gida mai lamba 4 a kan titin IDB kusa da masallacin Idi. Za ku iya tuntuɓar mu a kan nambobin waya kamar haka. 08068596055 ko a shafinmu na Instagram. ASD Synergy Nigeria Limited. ASD Synergy Nigeria Limited. ASD Synergy Nigeria Limited. A ko'ina kuke a faɗin ƙasar nan za ku iya samun kayanmu cikin aminci da girmamawa. Sirrin bincike za mu yi shi kawai kowa ya shiga hannu. Mi masa daidai da laifinsa ba wata alfarma. Sirrin bincike ga alama nan ba wata alfarma. Mu dai bincike ya zama aiki a gare mu ba karya. Sirrin bincike ne ba ma kyalawa ne. Muna kai da tsayin lokaci. Muna karɓar dukan ƙorafi, a sirrin bincike za mu kamo mai laifi mu horar da shi, akan laifinsa daidai da shi, mu ba ma wata alfarma, a sirrin bincike, sirrin bincike.